Me gida ina zaka wallahi ba inda zaka je yau sai dai ka sake dan Allah na annabi ki hakuri mana ma wannan maganan kawai daga ci sai bacci ta na aura ko me wallahi tallahi sanyi ne da basir amma insha Allah akwai wani mai magani da aka katance shi a anya kuwa na ga tsaye da Allah in dai muka je insha Allah solution dan Allah ki hakuri ni ma kai na bana jin dadin abin da ke faru muje to muje ko dan samu mafita na yi sana'a iri-iri babu riba na yi rake na yi shushaina na yi gwanjo sannan na yi prohibition na yi saida ayon na yi indomie da kwai na yi kankana na yi gwaba na yi goruba na yi kalanzir na yi bumburutu gabaki ɗaya babu riba kai har Lagos na koma ƙarshe na ga cewa koda na ga cewa ina koma wasan Hausa zan samu mafita shi ma duka babu gashi na ƙari a maganin gargajiya Allah da ya kawo mafita. Ba ai rashin shi ba zai baya ba sai daga miki ki hakuri ki hakuri haba da Allah gaskiya ni ban yarda ba gaskiya gwara a raba auren nan kowa ya huta ba won Allah lafiya na sai ana raba sunna saboda bala'i ina maganar lafiya shi yasa nazo gaskiya da kai matsala me yake faruwa ba won Allah ai mallam komai ma ya faru to kai ana ga nan mallam ko wani in karin man me ni ka ga ne kama da wanda talauci yake damun shi ne na ga cika kake wallahi talla kullun sai mun cika za ko ba ka bane mai kiwon giwa na gidan gona kiwon giwa eh mallan ya ke ga yan bakaƙe manganu ne kaga ne kamar da mai kiwon giwa ai na ga kun cika ne gaba ɗaya ma talauci a jikin ku wallahi talla kuma hana kamar tsinke wallahi talla ai shi yasa nazo neman magani Allahu akbar a gaba ɗaya kun janye hankali na manta ma ina sai da magani haba Allah gabbalai wallahi matar ta wace dai saboda Allah na rantsi da Allah kuwa kai to ai da tun shekaran je ka zo ma ina ka wanda Allah zai sa mu baku yanzu eh ai matsala ta hore to yanzu da Allah taimaka mana to babu damuwa dan Allah ba damuwa dan Allah eh mu rike wannan ke kuma nan ta mu wannan magani kai me gida ya haka bata haka wai haka wai wallahi talla baka yi sabar sake da Allah na sha iya kubin da hada ina lafiya ta ya isa ka lafiya ta ba na rage lafiya na rage ina da shi gaba daya yau da Allah fata eh wanda zai rage mata amma mai gida nawa ne to inna mazala ce ta iyali ko mu muna so mu ga mun samu dadiya eh mun Allah za a roma shi duba kai me bakai amma ba duba kon ba me garantin yana yi garanti ya zan tabbatar da maganin ai ba Allah garantin shi za ka iya ba ni insha yanzu mu je ma gwada eh gwada menene da matar tawa za ka gwada to ba garanti kake nema ba mallan daga tambayin me garantin shi to ba Allah so kace in ba kuya a ni nake kan kaina nake magana ni ya zan ji na gane magani aiki garanti garanti tsakani da Allah sati biyu haihuwa kai ka ga duhun wannan yara sun yawa sun karɓi maganin buzu assalamu alaikum ah walaika salam dan buzu ya ake ciki kai dan buzu kai kake gyara sannar aure kai bari dai kawai wato jiya da na dirfa fa kan trailer na ta gida inna lillahi kira ake anan zaka juye yashi ina a'a wallahi Allah sai ka ji ku lazima ta na abin da nake so ga maka kaga karo wannan ka gani what kan karo wannan ka gani wannan fa mai magani ne wannan kai ka san an ce yaba kyauta tukuyi Allahu akbar ka ga nan an bani lambar yabo gurin aiki da magani mata ko ba ta yiwa billahi allazi da ba ta magani sai ta yi dan bi ko yan jiya fa heka ni ina kukan dan musu what ya yawa me kai mi ihu ce ai na da ku baraka gani yau wanne kake so ni yanzu ba hada mu gurin wanda ka da mun sha ya ku inganci buzu to hada mun mai kauri yi mun hadin kauri buzu kai wanda buzu abin da nake so da kai maganin mu daga Kano Niger Cote d'Ivoire Chad Libya Togo Saudi duk wanda yake so ya kira wannan lambar waya ko sanyi ko basir ko baka karfi sosai to dan buzu yanzu an kira wannan lambar waya an kira ku an ci kama gari da za ku tura magani kai yanzu an ci gaba da mun aika magani ta messenger messenger
maganin buzu zai je har hannun buku a mota zaka tura wa direban ki ne e kai hagarin ake wannan lamba dai za ku kira ikon Allah to buzu hada mun hadin kauri da Allah irin jiya wa gida ta kano inda nake zuwa bari in hada ma babban hadin to hada mu sannu sannu kandama dama ina son tambaye ka Allah sa na sani kana da always ka bani nin ya miki kana da supermarket ne ko shago ba shago ba na ka wanda kake amfani da shi ka bani nawa nan Allah ina da rajuna haba kandama na miki kana da mace zaki ce in baki always ina maga naki maharramin ki kike same shi mana baya nan ne shi yaso zaki diraji da Allah dan tambaye ki kandama dan ya rasulullahi daga wani kayan amma daga sama kika fado din rashin hankalin mutum da ya san cewa namiji dai da amfani da oil sai dai mata amma kike zaki ce mun nan baki oil nan lawa ina da rajuna amma Allah dai na miki daya samu me ka dan tuno wata dai Allah dai ne maka buku zai miki fade ne ko fade na ma kala kaji ina dauri me tawa kake tsine mata wanda bai wa Allah nan san ga daddiya ta dindime ne ta kallama da to ni za ta yi ta samu dan fita wai in ba ta aran always eh kazai nebo kasan ita tana da ciyace kuma ga kudai ka dan ko gutsura mata kai dan Allah an zamu a he duk tafiyar daya ne an ga ma bread ne ko chocolate zaka ce in gutsura mata ba biscuit ba supermarket ne karin ga goge bakin ka dan Allah kai yanzu to duk warin baki na kai warin wani dan dume ne lallawa warin ta wani kashi ta ne mutai tsarki wannan Allah to kuma sai ta ringa tantawa tana tambaya ta wani ne ka rago mata dan Allah ka gutsura mata kai yanzu irin da tun kwakwalwa ne da ba wannan dan Allah wannan korowaci ne dan Allah kai daya da Allah dan dakata kai wa ga ma always din nan wai abinci ne a cicika dan mai wannan abin da kake gani always suna amfani da shi idan suna jinin al'ada amma ka je kana magana a san mata Yin miki gawar kimi ciwo abun hadda jini ya wa miki ga umma ina yijin ki waye zai kula da ke tashin hankali sai a kira ambulance eh tunda hadda jini sai ma akai hadari tai ko kuma jirgin ko trailer ce saboda ka ganta kamar wannan ni na ga dai ina zun na ga wani lokaci tana ba shine lafkin ba suna kirda jarire eh na ga ciwon kashin ta ne take dan tarewa tashin hankali gobe rage mutu sai ku je ku tattare ku gano me kuke nufi saboda kare ki zani shi bai sani ba wanda ai na ka dora ma aure Allah kuma za ka je wani bincike na Allah to ganin bin tuka wani sani kuwa auren kwalta ne Allah mu je Allah kandama da bi gaggo ga duniya kai da hankalin ki a kun da yake babba ba a hanci ba bilal au a hankalin a kwalwa yake dan ware yawa bari karasa yawa